photocopy mu ɗauki original mu yaga photocopy mu gane siffar cikin ainin ta ummul wara. Fadima Allah kike na Annabi kike Kuma wayya kike sanin ki an gagara. Ba za na boye sarki ba ko zaman zai haɗe hada da girman ki sirrin layikin nan naɗe. Kar ku mun tambaya ku je ku yo tarbiya kai wanda masu yi dawa za ya sanya yake. Kuma wayya kike ita ce cikar dukkanin ismi da duk harrafa ta koyi na umma mu fasirin bikin rufa yabanki na yi alkawari shi ne kaɗai sitirar jiki da raina gaba ɗaya ke na bai sa sira. Fadima Allah kike na Annabi kike Kuma wayya kike sanin ki an gagara. Da ke akita ga duk matsayi da girma haka idan akwai na komai lafiya ne duka akan ki ban shamaki a san ki ba na burki ki lulluba min barwan san ki in gagara. Ki so ni dan sayi bulkairati ya sajida ki sanya haske cikin lamarin miya Ahmada mu kauce hanyar bata aya abara ambata ki bar mu daina ki nemo ko ana hanjara. Fadima Allah kike na Annabi kike Kuma wayya kike sanin ki an gagara. Kauna cikin zuciyata ta yi daren Fadima a yanzu ne ma na fare banki ya rahama da ke nake alfahar cikin dukan al'amar ki share kukan mu ya zara da mai fitara lamarin ki ya girmama. Idan ana yin batun girma yi sakin kure sanin ki wane mutum komai dukin tattare a barki yanda kishe a rabu Allah kike musu da